Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, daga cikin alamomin shiga aljani shine mace ko namiji a dinka yin yawan mafarki, ko ki dinka mafarkin kina tashi sama, ko ki dinka mafarki a wasu abubuwa suna binki, ko ki dinka mafarkin macizai, ko ki dinka mafarkin shanu, ko ki dinka mafarkin wasu namun daji suna binki, ko kin tafi shu zaki fada wani rami, ko kin mafarki kin ganki a cikin wasu kabilu, ko ki dinka mafarki wani yana saduwa da ke ba mijinki ba, ko ki mafarki wata na saduwa da ke a matsayinta na mace. Duk wannan alamomi ne abin da suke cewa ajinnul ashik. Wannan ilimi ku tambayi Shehu Umar Andaki, ko ku tambayi Imam Al-Ghazali, ko na baya Ibn Qayyim Al-Jawzi, za ku ƙarin bayani akan abin da na faɗa. Yan uwa, daga cikin alama ta sihiri ko kuma ba ma sihiri ba, shafa aljani shine ku gane cewa mace ta dinka samun ciki yana zubewa. Wasu fa daga lokacin da aka sadu da ita, aljanun sun shanye ruwan nufar da aka zuba mata daga cikin mahaifar nata. Kai wallahi wata ma bai ma shiga cikin mahaifar ta tafi suka shanye, saboda annabi yayi gaskiya. Yawan yin wannan addu'o'i na yayin da za a yi mu'amala na tsakanin miji da mata abu ne da yake da matuƙar tasiri wajen korar aljani kai ya zo gurin da ainihin abin yake. Lallai annabi ya yi gaskiya da ya ce in za a shiga ban ɗaki a addu'a, in za a fito a addu'a. Da yawan wasu aljanin akan ɗauke su a ban ɗaki yayi shiga ban ɗaki ko fitowa. A same mu a 070 3094 5511 sai kun zo.